POS haramun ne, riba ne. Yawwa, domin wanda za ka ba wa kuɗi ya tura wa wani ka ƙara masa, ko ka karɓi cash kai ka tura masa ka ƙara masa, shi fa business yake yi, kasuwancinsa ne yake yi. Yana a account ɗinsa da ka tura, sannan kuma shi ma ya tura maka ko ya baka cash. Canjin kuɗi da kuɗi ba a ƙara, in dai jinsin su ɗaya ne ba a ƙara naira ko guda ɗaya, ko ya riga sani riba ne. Ba zan baka 10,000 ka bani 10,100 ba, naira 100 nan ka sani cewa riba ne, ko da ko wannan yan 1000 wannan yan 500 ko wannan sababbi wannan tsofaffi. Haka nan ba zan tura maka account ɗinka 1,000 kai kuma ka tura min 1,100 ba, kaga wannan ko a babin bashi ne ko a babin ciniki ne, riba ta shiga ciki. Haka nan ba zan baka cash ni in tura maka sama da haka ba, ko in tura maka kai ka bani cash sama da wannan ba, duk ɗaya ne, duk babin riba ne. So wasu suna ganin kaman wa ai akwai wahalan da yake yi, to ai dama kasuwanci na haramun din ma yana da wahala. Mai sai da giya ma ba wahala take sha ba, ko yake sha baya saya baya dako baya menene, amma kuma haramun ne. Tunda haramun ne, shari'a ba ta duba wannan wahala. Alihi wa sahbihi wa man wala. Na ganin yau tambaya ɗaya kawai za mu amsa, shine tambayar da aka yawaita yinta a kan batun kasuwancin POS nan da ake yi, saboda an samu cin karo a cikin fatoyin da ake bayarwa. An samu daga cikin malamai, akwai wanda daga cikin malamai wanda muke kyautata masa zato da kokari wajen kira zuwa ga Allah da karantarwa, ya yi fatawar haramci akan wannan. To wanda yake wannan ya sa mutane sun shiga cikin damuwa. A cikin wannan satin kusan kullum akalla mutane 3 sabugo suna tambaya ta, daga ciki har da 'yan uwanmu ɗaliban ilimi wanda su ma ake musu tambayar, suke so su ji menene hukunci. Cin karo wajen fatawa wannan yana faruwa, tunda ita fatawa musamman akan abu wanda yake sabo, wanda ake ce musu annawazil, sababbin abubuwa wanda ba su da kama a da. Akwai matsala wadda take idan aka yi irin wannan sabani za a iya kyalewa, kowa yana da fuska. Amma a cikin annawazil din nan, idan ya zama tokan cewa abinda aka gina fatawa a kai akwai tsokaci, ana ganin rashin ingancin abinda aka gina fatawar a kai, to wajibi ne wanda yake ganin haka ya bayyana, wanda yake kuma shine abinda ya bayyana a cikin wannan fatawa. Fatawar da ta haramta kasuwancin da mutane suke yi na POS kuskure ce, saboda an gina ta akan takyif. Ma'anar takyif shine ka suranta mas'ala sannan ka bayyana hukuncinta. Malamai suna cewa al-hukmu ala shay far'un an tasawwurihi. Hukuncinka akan abu kana gina shi ne akan yadda ka suranta shi yake. To idan surantawarka ga mas'alar ta zamanto kuskure ce, to dole hukuncin ma ya zamanto kuskure. Tunda abinda aka gina akan kuskure ba zai yi ya zamanto ingantacce ba. To wanda yake kuma abinda ya faru kenan akan nan. Wannan matsala kamar yadda muka ce sabuwar matsala ce, shi amfani da POS. To kuma akan irin waɗannan ya kamata mu ga me ma ya abin ya shigo. Tun shekara 2015 babban bankin Najeriya ya fitar da ka'idodi na abin da yake kira agent banking, wanda manufarsa abubuwa guda 3 ne. Manufa kamar yadda suka faɗa a guidelines, manufar farko wato a samar da damammakin aiki ga mutane, a ba ma mutane samun damar aiki da za su ta hanyar yin wannan hidimar, su zamanto agent na bankuna. Manufa ta biyu, shigar da mutane cikin tsarin banki, abinda suke kira financial inclusion, domin idan mutane suka zamanto maimakon su aje kudinsu a gida suna aje kudinsu a banki, wannan akwai sauƙin mu'amala tsakanin mutane, akwai rage haɗarin tafiya da kuɗi
da aje kuɗi tare da kai wanda zai sanya garari ga rayuwa da lafiya da aminci. Manufa ta uku shine sauƙaƙa ma bankuna taklifin hidimar da suke ƙaddamarwa ga wanda suke mu'amala da su, saboda sun sami agent da za su yi musu. To ga duk abin da aka kira agent shine wanda a shari'a ake ce masa wakil, alwakil, wanda zai zamanto wakili. To shi ko wakili yana yin wannan aikin kamar abin da shi almuwakil wanda ya wakilta shi zai. Idan na ce kai agent ɗina ne, abin da ni zan yi da kaina na baka dama kai ka yi a maimakona. To kuma wannan agent ɗin zai iya zamantowa da lada ko ba lada. Imam Abubakar idan ka tura Malam Gali ya je ya karba maka aure in za ka yi, wane ne wakili? Shi ne Malam Gali. To yanzu in ya ce sai ka biya ni kudin wakilci, kudin karban aure da zan je ne maka a Al-Furqan, me za ka ji? Ya halatta ko? Duk dai da watakila za ka ji kan ce haba ai ba girma da arziki a cikin wannan, amma ya halatta, ya aiki zai maka. Amma yawanci yanzu wakilan da suke zuwa muke dora musu aure suna ana ba su wani hasafi ne? Ba a ba su. Amma wannan bai nuna cewa dan bai halatta ba. Shi yasa suke cewa ana yin alwakalatu bil ajr wal wakalatu biduni ajr. Wakala, wakilci da lada da wakilci ba lada. To abin da yasa ne dan wannan shimfidar shine dan mu fahimci yanayin alakar. Masu sana'ar POS agent ne na banki. Agent ne na banki. Abinda banki yake yi shi suke yi. Saboda haka kuma suna biyan sa kuɗi, suna biyan sa lada. Maimakon mutane su zo su cika bankin hall, za su bude account ko za su ciro kuɗi ko za su yi transfer kuɗi, shi agent ɗin sai ya ɗauke musu yin wannan. Saboda haka maimakon a je a cika, in aka je aka cika aka samu a bankin hall an samu mutum 1000 sun zo, ma'aikata kullum a cikin aiki suke. Idan da suna da ma'aikata guda 5 da suke tsayawa kan mutane, sai sun ɗauki ma'aikata guda 10. Wannan ya zama to ƙarin albashi a kansu ko ba ƙarin albashi ba? Za su bi ƙarin albashi. To idan aka samu hanyar da ba sai ka zo cikin bankin hall za a yi maka ba, wani ya ce zai maka wannan, kuma ya ce ɗan abin da za ka biya shi lada, yana da haƙƙi ko ba shi da haƙƙi? To wannan shine abin da masu POS suke. Wakala ce bil ajr. Suna buɗe account, ana ciran kuɗi daga wajensu, ana aje kuɗi a wajensu, duk da sunan wakilan banki ne. Kuma agent ɗaya zai iya zamantowa wakilin sama da banki ɗaya. Zai iya zamantowa wakilin sama da banki ɗaya. Ta hanyar POS ɗinsa za su yi masa programming yadda duk zai yi wannan. Don haka idan ka je da katinka na POS ka ce za ka ciro kuɗi, za ka ciro 10,000, tamkar ka je da katinka na POS ne cikin banki. Tunda kun san a cikin bankin ma akwai su ma suna da irin nasu POS ɗin. Maimakon ka rubuta check ko ka cike form, sai ka ba su ATM ɗinka sai su zara. Wani lokaci za su iya cajar ka kuɗi ko kuma su ce ba za su caje ka kuɗi ba. Amma idan katinka ba na bankin su bane, to za su caje ka kuɗi. Saboda sun yi maka hidimar, maimakon ka je can bankinka ka zo nasu bankin suka yi maka wannan hidimar da kai, sai su caje da suka yi maka sai su caje ka. To haka zalika wanda ya zo ya bude POS, shi ma wannan damar aka bashi. Ka je ka bada kati sai a ciran maka kuɗi. In aka ciran maka kuɗi, akwai kuɗi da ake cira na amfani da POS ɗin. Maimakon ka je banki yanzu ka zo ka yi, za a ciran maka haraji, za a ciran maka caji. Wannan cajin bankin zai ɗauki nasa kasan, kuma zai ba mu agent ɗinsa nasa kasan. To sannan shi kansa agent ɗin zai ce sai ka biya ni. To idan ka biya shi, akan me za ka biya shi bayan banki sun biya shi? Akwai hujja da za ka biya shi bayan banki sun biya shi? Mecece hujja? Saboda hidimar da yake maka ba ita ce hidimar da yake ma banki ba. Su banki sun biya shi akan hidimar da ya ma banki.
kai kuma za ka biya shi akan taka hidimar da kai masa, ko ba haka ba? Kamar mai hayar, kamar dillali ne, mai ofis ɗin dillalin gidaje. Idan ka je ka buɗe estate agent, malam gali kana da gida za ka sayar, sai ka zo ka sami estate agent ka ce to ga Allah ga gidana, in an samu mai saye ina so na sayar, nawa ne kima su ce miliyan 20, gidan nan zai kawo miliyan 20, ya ce arhassa miliyan 20, tsadarsa 25, saukinsa da sayarwar tilas 15. Ka ce to gashi in an samu mai saya ka haɗa ni da shi mai ciniki. Kai kuma kana neman gida, kai muslim, dama Buhari da muslim ne, kai muslim kana neman gida, sai ka je wajen shi wannan wanda yake agent din, ka ce in an samu mai sayar da gida da Allah ina son in saya. Kwatsam ran da jiya Buhari ya je ya gaya masa, kai kuma yau ka zo kana neman gida, ba shi kenan ta faɗi ba, sai kawai ya haɗa ku. Idan gali ya ce in an sayar ta faɗa za ka bani kwamasho, ya halatta ko bai halatta ba? Kai idan ka samu aka saya za ka bani kwamasho, ya halatta ko bai halatta ba? Abinda hidimar da ka yi ma mai siye ba ita ce hidimar da gali ya ma mai sayarwa ba, saboda haka kowanne daga cikinsu zai iya canza. Wannan wakala ce bil ajir, saboda haka babu iskali a ciki. Idan da wannan bai halatta ba, inda haka bai halatta ba zuwa wajen mai POS, to zuwa ATM machine ma bai halatta ba. Saboda idan ka je ATM machine ka sa katinka a cikin ATM machine, ba mutum ba ne, mashin ne, amma ya fahimce ka, ya karanta katin kamar yadda wancan ya fahimce ka ya karanta katin, sai dai shi ya ne maka magana kana ganin sa dan adam ne, amma wannan mashin ne, amma shi ya karanta, yana karantawa ya ce 10,000 kake so, fur ya fito maka da 10,000. Ana fito maka da 10,000, ya kwashe naira 65 a kai, ya ce wannan caji ne. To in dai ka ce wancan mu'amala bata halatta ba, to ka haramta zuwa ATM. Wataƙila za ka iya cewa ATM idan na bankin ka ne, ai kudin bankin ne, to idan ka je da ATM din Jaiz ka je bankin Taj, ai ba kudin Jaiz bane a cikin Taj, saboda haka idan kudinka suna cikin Jaiz, Taj suka baka kudi, idan kana ganin wannan bashi ne Taj suka bayar, to kenan ya zamanto cewar idan dai zuwa ATM din Taj Bank da katin Jaiz ya zamanto, idan dai zuwa wajen POS da katinka wajen mai POS din First Bank da katin Jaiz wannan riba ne, to idan ka je ATM din Taj Bank da katin Jaiz kai, ita ma ta zama riba. Akwai talazum tsakani. To wannan yana daga cikin tasawurin mas'alar, yana daga cikin at-takyif, yana daga cikin tasawurin mas'alar. Haka zalika wajen transfer, idan ka je za ka yi transfer, shi ma haka ne. Transfer da kake yi, kana maimakon kai ka yi da kanka, ko kuma ba ka da damar yi da kanka, sai ka je wajensa zai tura ma matarka kuɗi, kai kana Lagos ita kuma tana Kano, za a turo kuɗin cefane, maimakon ka ba mu wani, in ka bashi ka zauna ka yi ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya sa ya cika amana. Sai ka je ka samu mai POS ka ce tura musu 100,000, aka tura musu, to sai ka biya ni, ya biya. Wannan akwai bambanci da in kana da waya, tunda ana transfer ta waya ko, shikenan ka danna lambobi ka tura ma iyalin naka 100,000 a caje ka. In waccan idan ta POS bata halatta ba, to ta waya ma bata halatta ba, domin dukkanin su hidima ce wanda kake biyan kuɗi a kai. Idan akwai riba a can, to akwai riba a waya ma, tsakanin kai da waya kenan akwai riba. Kana yi za su zari. Na'am. To daga cikin abin da ya sa takyif din ya zamanto ake kuskure waje, shine aka ɗauka canji ne. Wato idan ka je ka samu mai POS ka bashi katinka, wato kana yin canji ne da kudinka da kudinsa,
wato kudinka da kake da shi a wajen banki shi yake canza maka da nasa kudin da yake da shi a wajen bankin. Saboda haka duk abin da ya karu akan canji ko riba ne, tunda az-zahabu bil-zahabi wal-fiddatu bil-fidda yadan bi yad mithlan bi mithl sawa'an bi sawa faman zada aw istazada faqad arba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce canza zinare da zinare da azurfa da azurfa daidai wa daida, hannu da hannu, wanda ya nemi ƙari ko ya ƙara ya ci riba. To yanzu idan ka je ka ba da katinka daga wajen mai POS canji kake yi, wato in mutum bai san payment system ba na banki to ba zai fahimci wannan ba. Asali abin da yake faruwa, kun san Nigeria sun zo da payment system wanda sun ma riga America kawowa, wanda ake ce masa NIBS Instant Payment, NIP, NIBS Instant Payment, NIBBS shine kamfanin na Lagos da ya kawo da wannan tsari. NIBS yana yin canji real time. Idan ka je ka ba mai POS ya murza katinka, yana murzawa ya ɗauki 10,000, 10,000 nan daga cikin 10,000 nan ta koma account ɗinsa instant ne a lokacin, ba sai an jira an yi wani clearance ba. Kun san da bankuna idan aka je aka bada ce ana jira sai karfe 3 sannan za a je a yi clearance. Ga cinan malam kagu a harkar kuce, sai an tashi za a je a yi clearance. Kuma America sun dade su ma akan wannan tsarin, sai da Nigeria suka fara instant payment, America ma ba su fara ba. Kana biya a lokacin za a yi maka real time transaction, haka suke ce masa. Saboda haka babu bashi a ciki, babu bashi a ciki, makasa ce, ko makasa an santa zamiya. Kai mai kuɗi, kai mai account, alal misali kana da account a Jaiz, shi ma mai kati yana da account, shi ma mai POS yana da account a Jaiz. Jaiz sun bashi wakala, wakilinsu ne, gwargwadon kuɗin da kake da shi za ka iya mu'amala da shi. Saboda haka idan mutum ya zo yana neman 100,000, kai kuma account ɗinka ya kai miliyan, ka ba shi 100,000 ɗin nan cash, shi kuma ya baka miliyan ɗin nan a lokacin da yana baka kuɗinsa za su shiga cikin account ɗinka. Saboda haka babu bashi ma aslan, makasa ce. Ballantana ka ce akwai salafin jarra na fa'an, bashi wanda ya janyo amfani, babu bashi. Ba bashi bane, instant payment ne, ya biya ka biya shi. Da me kuka biya juna? Da basukan da kuke da shi a wajen Jaiz. Shi ya bashi izini kan yayi wannan makasa din, ya hau kan platform din su yayi, dan ba kowa ne zai iya ba. Yanzu idan ina da account a Jaiz, kai ma kana da account a Jaiz, amma ba mu da POS, ko ba za mu iya zuwa ATM ba, ba za mu iya zuwa ATM ba, kuma ba a ɗauka ma waya ba za mu iya yin transfer da juna ba. Kaga ba ni da ikon ne wannan mu'amala tare da kai, dole sai na samu platform. To NIBS ita ta ba da wannan platform ɗin, wanda yake POS wakili ne ya shiga wannan platform ɗin yayi. Saboda haka ba canji ake yi ba, tunda kuɗin da ka ajiye a cikin banki, kati ba kuɗi ba ne, shaida ce na cewa kana da bashi a wajen banki. Idan ka ajiye kuɗi a cikin banki, ka ba ma banki bashi ne. Bashi ka bashi ba dan yana buƙatar bashi ba, mali'i ne. Ai ba kowane mai cin bashi bane yake mabukaci. Kamar Az-Zubair, hadisin da ya zo a cikin Bukhari, anna Az-Zubair ibn al-Awwam, mutane suna kawo masa kuɗi ajiya, sai ce a'a, kar ku sanya shi ya zama ajiya, ku sanya shi ya zama to bashi. Zan yi amfani da kuɗinku, ko yaushe kuka zo zan biya ku asalin kuɗinku, ba ko ƙarin riba. Amma in ku sanya ne zaman to ajiya, ne ta gadin kuɗi kuma zan yi amfani da su ba, ban yadda ba. Kaga wannan shine abin da banki yake, in ka kawo kuɗinka ba zai ce zan ajiye maka ba, cewa zan yi amfani da shi, ribar ko faduwar a kaina take, kai dai kuɗinka suna nan. Saboda haka sun kira ka kai creditor, su kuma debtors ne. Don haka idan suka biyo ledger ɗinsu, za su sanya kuɗin da duk wani ya basu, za su sanya shi a debit. Kuɗin da suka bayar ma wani za su sanya shi a credit. Haka tsarin nasu yake. To sanin wannan yana da muhimmancin kai takyifin wato mu'amalar da ake yi. Shi yasa kun ga malamai, ina abin nan littafi na kun tafi min da shi kuma
taron malamai na fiqihu na duniya majma' al-fiqh al-islami a taron su na 1996 suka fitar da matsaya akan transfer na kuɗi da ake, suka ce idan ka ba ma banki ya maka transfer ɗin kuɗi, to abin da yake idan kuɗin jinsi ɗaya ne, kamar alal misali mutum ya je banki ya ce zai tura ma matarsa naira 100,000 daga Lagos zuwa Kano, suka ce wannan mu'amalar da kake yi ba bashi bane ba canji bane, suka ce wakala ce da lada ko ba lada. In sun karɓi lada ta zamanto wakala bai ajir, in sun ce sun yi maka ba ko ɗari to sun yi maka aiki ne wanda yake ni ihsani, amma ba canji bane ba bashi bane. kun ga qarar din nasu suka ce alhawalatu allati tuqaddimu mabalighaha bi'umlatin ma wa yarghabu talibuha tahwilaha bi nafsi al'umla ja'izatun shar'an sawa'an akana biduni muqabil am bimuqabil fi hudud al-ajr al-fi'li فإذا كانت بدون مقابل فهي من قبيل الحوالة المطلقة عند من لم يشترط مديونية المحال عليه وهم الحنفية، وهي عند غيرهم سفتجة، وهي إعطاء شخص مالا لآخر لتوفيته للمعطي أو لوكيله في بلد آخر، وإذا كانت بمقابل فهي وكالة بأجر، وإذا كان القائمون بتنفيذ الحوالات يعملون لعموم الناس فإنهم ضامنون للمبالغ جريا على تضمين الأجير المشترك. wannan shine ya nuna transfer din nan da ake yi ba canji bace ba kuma bashi bace, hawala ce, amma ita kuma hawalar wato shine juyan bashi, ba juyan bashi irin wanda yake na fiqhu ba, juyan bashi wanda yake na bankuna da suke wanda suke ce mata at-tahwilatul masrafiyya, wanda ba a sharɗanta yardar almuhal ilaihi wanda ake juyawa ya zuwa gare shi. almuhim wannan na tsawaita, ban so na tsawaita magana a kai ba, amma saboda ne tafsirin maganar mutane su fahimta ya zamanto kan cewa na tsawaita wannan bayani. Saboda haka kun ga dai a takaice masu POS kamar yadda banki yake yin, kamar yadda kake zuwa banki ka ciro kuɗi, haka masu POS suke, saboda alwakil ya komo maqamal muwakkil, wanda duk ya zamanto wakili abinda mai wakilta shi yake yi shi yake, wanda ya wakilta shi. Idan aikin da shi bankin yake halal ne to aikin da wakilin sama yake halal ne. Saboda haka abinda dai kawai masu POS za su kula ba za su ba, ko da sun yi POS ɗinsu na bankuna waɗanda suke masu mu'amala da riba, su guji shiga mu'amalar riba, ya zamanto cewar mutane za su zo su yi application ta hanyar su ta samun bashi wanda za a rinka biyan riba a kai. To wannan in suka yi, duk wanda ya yi wakilci akan aikin saban Allah shi ma ya aikata saban Allah, to a nan wajen ladan da za su samu sai ya zamanto haramtacce ne, don sun samu lada ne akan mu'amala wadda take ta haramu. Amma mu'amala wadda take ta halal, kamar za ka ciro kuɗi ko za ka tura kuɗi ko za ka bayar da ajiyar kuɗinka a sa maka a account ɗinka, duk wannan abu ne wanda yake aiki ne na halal da ijma'in malaman zamani a kan cewa za ka iya yi, musamman idan banki na musulunci ne. Kuma kamar yadda muka faɗa, maksudin wannan abu da aka zo aka yi da shi shine ɗaya daga cikin maksudi na farko, saman ma mutane damarmakin aiki, wanda gaskiya na ɗaya daga cikin abinda ƙoƙarin wannan hukumar ta yi, abinda ƙoƙarin hukuma ta yi na saman ma mutane ayyuka, saman ma mutane damarmakin ayyuka. Saboda yanzu gwamnati ba za ta iya ɗaukar ma'aikata aiki ba, samar da irin waɗannan businesses, ayyuka waɗanda ɗaiɗaikun mutane za su yi, musamman masu ƙaramin ƙarfi, shine wanda yake zai ba mutane hanyar dama. Yanzu wani bawan Allah wanda ya bugo waya ya ce ya bude irin wannan wajajen POS nan ga karnansa da 'yan unguwansu makwabta, yara sama da 20. Yanzu ya zo ya ce ɗaya daga cikin wanda yake fa'ida daga cikin wannan ya ce yanzu ya zo ya ce duk rufewa zai, an ce haramun ne.
kowanne daga cikin wanda yake wannan ƙarshen akwai masu cin abinci a ƙarƙashinsa kuma dama ce wanda aka samu ta aiki wanda abinda za ka sa ba wani abu ne mai yawa ba. To saboda haka kaga damar aiki wadda aka bude bai kamata a haramta ma mutane musamman a cikin wannan yanayi da ake ciki na rashin aikin yi ba. Haka zalika sauki da yake zuwa ma mutane, shi ma wani jiya wanda ya bugo min wanda ya ce da wahalar da suke sha wajen biyan kuɗin makaranta idan in aka ce an koma makaranta saboda kowa yana zuwa da tela, musamman an ce duk wanda bai zo da tela ba sati mai zuwa kar ya zo, za a mayar da yara gida. Kasan ba abin da yake tayar da iyaye hankali irin yaro ya je a dawo da shi a hana shi shiga aji. Saboda haka za ka ga an cika banki kowa ya je yana so ya biya tela, su kuma makaranta sun ki kawo POS, dole ka je ka biya tela. To yanzu an samu irin wayannan manyan makarantun sai ga mai kiosk ya bude dan POS dinsa, duk wanda ya zo da kudin makaranta ka zo ka biya, ya buga maka ya baka wannan receipt din, yana baka receipt ka shiga wajen accountant, kana shiga wajen accountant shikenan ya ga account na transfer da aka yi sai ya baka receipt ka biya kudin makaranta. Maimakon da ka je ka yi ni a banki ba ɗaya ba biyu ba, tunda kowace makaranta tana da nata bankin. To yanzu duk wannan abin da ka yi a ce kudin da ka bayar haramun ne, ai babu adalci a ciki. Shari'a ba ta zuwa da irin wannan abin da yake ana gani zai zamanto cewar wato babu hikima a cikinsa. Ai hikimar shari'a ta fice nan, wallahu ta'ala a'lam. Sai su ba su katin, sai su saka, sai su cire kuɗi daga wurin su bayar, kuma su ɗauki kuɗin hadamat ɗin kamar naira 100 ko 200 haka a ciki, in kamar mutum ya su ce wato to suna iya akwai zamba a ciki ko sata? Babu zamba, hadamat da services ne. Services. Sai zama riba ba, don da kamar zai ka aiki mutum ya kawo maka abun ka aiki a wuri saboda kai ba ka so ka wahala, in ya kawo ka ɗigo ne ka ba shi dai ba komai a ciki. Wanda yana tambaya akan fatawar da aka yi ta maganar POS, shi ne ke cewa su masu POS za su caje ka, shi ma kuma banki zai caje ka. To menene sai ki cazar ka don banki zai caje ka? Ina ruwansa da cajin da banki zai maka? Wanda kai da banki ne sai ka je can kwarata, amma dai shi mai POS da aka tambaye mu ya halatta ya caje ka don ba zaman ka yake ba, zai zo zauna kawai rika ba kuɗi saboda banki zai caje ka ya hana. Wanda sai ka je ka tambaye banki bai sa suka caje ka, su kuma su gaya maka dalili. Alhamdulillahi ala ihsanihi wa karamihi wa mannihi wa tawfiqihi wa ni'matihi, wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tsakanin jiya da shekaran jiya da yau na yi ta samun kira a waya da sakonni ta Facebook da WhatsApp da messages da sauran hanyoyi na sadarwa, ana ta tambaya game da sabanin da aka samu na malamai akan fatawa akan sana'ar POS, tsakanin wanda suke ganin ya halatta da wanda suke ganin bai halatta ba. To irin wannan mutum baya gaggawar yanke hukunci akan halaccin abu ko haramcinsa, face sai ya kalli abin da kyau, ya fahimci abin da kyau, kuma sai an hada da masana wanda suka san harkar hada-hada da kuma mu'amala ta dukiya a zamanance, musamman ganin wannan abu sabon abu ne. To na duba fatoyin da malamai suka yi, sai na ga fatoyin sun kasu kashi 4. Wasu malaman sun haramta wannan sana'a ta POS, sun yi ta kawo dalilansu da hujjojinsu. Malamai na biyu sun halatta wannan sana'a ta POS, sun kawo su ma hujjojinsu da dalilansu. Malamai na uku waɗanda suka ce sana'an POS ta halatta amma a halin larura, idan mutum yana da tsananin bukata na yin mu'amala da POS din, zai iya yi kama wanda yake nesa, ba banki a garinsu, ba kuma yadda zai samu kudinsa, to zai iya yi. Amma wanda yake a cikin birni
ko yake a kusa da inda zai iya samun kuɗinsa cikin sauƙi kaza kaza. Sannan na hudu kuma wanda suka yi tawakkufi, ma'ana suka yi shiru ba su ce halal ba su ce haram ba. Wannan ita ce ɗabi'a ta duk wani sabon abu in ya zo za ka tarar da malamai suna kallonsa ta fuskoki daban-daban, saboda hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Annabi sallallahu alaihi wasallam hada ka samu da abubuwa kashi uku. Akwai abin da yake halal ne karar a bayyana, malamai ba sa sabani akan halaccinsa. Akwai abin da yake haramun ne karar a fili, malamai ba sa sabani akan wato haramcinsa. Sannan akwai abu na uku wanda bainahuma umurun mushtabihat, abu ne da ta wata fuska zai yi kama da halal, ta wata fuska zai yi kama da haram. Da haka wanda suka kalle shi suka auna shi da abubuwan da yake haramun suka ga yafirin jaye sai su haramta, wanda suka auna shi suka kalle shi da abin da ya fi kusa da halacci sai su halatta shi, sai a samu saɓani. Shi yasa malamai suka saka waɗannan ƙa'idodi wanda za su sauƙaƙa wa musulmi wajen mu'amala. Sannan suka ce addinin gaba ɗaya an gina shi akan wasu ƙa'idodi guda 5. Al'adatu muhakkama, al-yaqinu la yazulu bi-shakk, ad-darura tubihu al-mahzurat. Sannan kuma suka kawo al'adatu muhakkama, al-yaqinu la yazulu bi-shakk, da kuma ƙa'idatu taysir, wato in abu yayi tsanani a samu sauki. Addinu mabniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi, wa in tazaham adadul masalihi yuqaddamu al-a'la min al-masalihi wa didduhu tazahumul mafasidi yurtakabul adna min al-mafasidi wa min qawaidi ash-shari'ati at-taysiru fi kulli amrin nabahu ta'siru wa laysa wajibun bil iqtidari wa la muharramun ma'a ad-dirari wa kullu mahzurin ma'a ad-darura bi qadari ma tahtajuhu ad-darura. Sannan akwai al-ahkamu taklifiya guda 5: al-wajib, al-mustahab, al-muharram, al-makruh, al-mubah. Sannan akwai kuma al-ahkamul wada'iyya guda 11. Akwai al-illa, as-sabab, al-mani. Sannan kuma as-sahihu, al-fasid, al-azima, al-ruqsa, al-ada, al-qada, al-i'ada, da kuma as-sabab. Waɗannan duka malamai sun samar da ko sun istinbadin waɗannan ƙa'idodi ne domin a sauƙaƙa wa mutane wajen mu'amala ta yau da gobe in abu sabo ya taso. Sannan suka kawo arkanul qiyas guda 4, cewa akwai hukum, akwai illa, akwai aslu, akwai far'u. Duka waɗannan ƙa'idodi da malamai suke bi domin sauƙaƙa mutane. To daga abin da na karanta daga fatoyin malaman, kowa da hujjar da ya kafa. Wasu yi bayanin me ainihin ita sana'a POS din ya take a zamanance, sannan suka biyar da bayanai da hujjoji da dalilai a kai. To ni abin da na fahimta daga sana'ar POS, na farko da ita ba bashi ba ne, ba bashi ne wani ya ba wani ba. Na biyu, ita ba sana'a, ba canjin kuɗi ba ne, ba wani ne ya canji kuɗi daga wani ba. Sannan na uku, ita ba kasuwanci ba ne, ba wani abu aka siya aka siyar da wani ba. Kawai za ka iya ba ta kiyasi, za ka iya cewa sauƙaƙa wa mutum aka ya samu kuɗinsa cikin sauƙi. Kuɗinka suna nesa, sai wani ya zo ka maka aike shi je karɓo maka kuɗi ya kawo maka kusa ka biya shi, wanda shine abin da na fahimta da kuma abin da na ga malamai na nan Najeriya da na ƙasar waje sun yi bayani akai, cewa wannan malul hidima ce da ake ba mutum, ya sauƙaƙa maka, ya kawo maka kuɗinka kusa da gida, maimakon ka hau mota ka je nesa ko ka shiga hatsarin karɓowa. Kamar da yadda ake aje kuɗi a bankuna don kada mu aje a gida, ka aje miliyoyin kuɗi a gida ya zama hatsari, sai ka aje a banki. Amma ana tunanin yin cashless gaba ɗaya, ma nan gaba za a daina amfani da kuɗin, kowa kuɗinsa suna banki. Komai za ka siya wuta, za ka biya bil ɗin ruwa, bil ɗin wuta, bil ɗin nepa, bil ɗin abubuwan da kake amfani da su na intanet ne, na kati ne, duk yanzu online ake komai. Kaga duk sauki ne, kuma duk irin wannan ne da duk online dinnan da muke ana ta yanka kuɗin mu, data nan da muke siya duk suna yin yankan mana kuɗi. To zaka ga ashe kenan ka kalli abin zaka ga asalin sa halal ne, ba kuma wani dalilin da ya haramta shi karara. Wannan shine abin da nafi gamsuwa da shi, cewa wannan sana'a ta POS
sana'a ce ta halal, sai in wani abu kuma na haram ya shigo a ciki sai a yi bayani. Allah ya saka mu dukkan malaman da alkhairi, kowa ya yi ijtihadi ne, ya iya ƙoƙarinsa ne. Wanda ya dace zai samu lada 2, wanda ya kuskure zai samu lada 1. Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum.